yau zamu gabatar da tutorial kan yadda zamu dakatar da kowane application daga aiki akan wayar mu. Misali irin application da suke aiki da data, let's say WhatsApp ko Facebook ko kuma TikTok ko kuma dukkan wani social media handle. Idan misali ya kasance ina so kan na goge WhatsApp ina daga kan wayana, sannan kuma bana so sako ya shigo mu ko kuma in tura sako, misali zan ba wani aran wayana, to amma bana so ya tura sako WhatsApp ko kuma idan ya bude datan kan wayana ya zama cewa sakonnin WhatsApp ko kuma na Facebook za su zo. So akwai hanyoyi da ake bi wajen dakatar da ire-iren wannan abubuwa. Hanya mafi sauki ko kuma hanya ta farko shine zamu je muka shiga setting na kan wayar mu kamar yadda yake a nan wajen. Bayan mun shiga setting na kan wayar mu zamu duba connection kamar yadda yake a nan wajen. Bayan mun selecting connection zai nuna mana dukkan tsarika da suke karkashin connection kamar yadda muke gani, Wi-Fi, Bluetooth, NFC and payment. To abinda zamu duba data use kamar yadda yake a nan wajen. Zamu selecting data use wanda zai nuna mana shi ma tsarikan da suke karkashin satin daga kan data save da kuma mobile data use, sannan sai billing cycle. To abinda zamu yi daga nan shine zamu taba mobile data use kamar yadda yake a nan wajen. Daga karkashin sa zamu ga akwai dukkan wasu application wanda suke da alaka da data na kan wayar mu kamar yadda muke gani a nan wajen. So wannan application da muke gani su ne wanda suke daga cikin wanda suke aiki da datan da yake kan wayar mu. So dukkanin su daga cikin wayannan muna da damar da zamu dakatar da su daga yin aiki da datan wayar mu. To in fact zan iya cewa wannan darasi ko kuma wannan tutorial zai ba mu dama da zamu fa'idantu da abu guda biyu. Na farko zamu iya gano application da suke ja mana data akan wayar mu kuma muna da damar da zamu dakatar da su. Sannan wannan sai ba mu damar da zamu koyi yadda zamu dakatar da karba ko tura sako na dukkan wani social media message kamar yadda muke gani ko kuma kamar yadda muka ambata a farko. So daga nan akwai WhatsApp. In na taba WhatsApp, daga kasan WhatsApp akwai abubuwa da suke tattare da shi wanda zamu ga akwai total, akwai foreground, akwai kuma background, sannan akwai view of. So in fact daga nan zamu ga akwai allow background data use wanda shine ke taimakawa WhatsApp din wajen karbar data da kuma turawa. Idan muka kunna ko kuma idan muka kashe wannan zai nuna mana ko kuma zai ba mu damar da ko kuma yana tabbatar mana cewa idan muka kashe shi ba za mu karɓi sako ko kwallo ɗaya daga WhatsApp ba wanda suka turo mana, haka zalika mu ba za mu tura ba. A takaice ina iya faɗa mana cewa idan muka kunna ko muka kashe wannan shine zai dakatar da WhatsApp daga aiki da datan wayar mu, wannan kenan. So idan Facebook ne shi ma haka, in TikTok ne duk muna iya canja ko kuma muna iya kashewa ko kuma muna iya dakatar da shi daga aiki daga datan kan wayar mu. Sannan wannan zai bamu dama mu iya gane cewa akwai application wanda suke mazannan useless wanda ba su da alaka da mu amma kuma suna aiki da datan wayar mu, kamar misali Zanda ko wasu abubuwa makamantan wannan. To wannan hanyar kenan. Akwai kuma hanya wacce tafi kowace sauki. Misali daga nan akwai WhatsApp, akwai Facebook. So ina iya danna guda ɗaya daga cikin su kamar yadda muke gani. In ka danne shi zai baka selecting ko kuma zai baka option da zaka iya removing nashi daga home page na kan wato screen wayanka kenan. Kuma kana iya installing din shi daga nan akwai app information. So dan taba app information wanda shine zai kawo ni karkashi ko kuma zai kawo ni jaddawali wanda zan iya samun damar da zan iya sarrafa shi wannan application din da yake kan wayana. Misali zan iya uninstalling din shi ko kuma in dakatar da shi daga aiki akan wayana. Sannan daga nan wajen akwai mobile data wanda shine muka yi bayani yanzu, wanda idan ina so zan iya dakatar da shi daga yin aiki da datan da nake aiki da ita akan wayana ta hanyar kashewa ko kuma kunnawa, wanda idan na kashe fa wannan yana nuna mun cewa ko da an tura mun sako bare zo ba, haka zalika ko da na tura bare zo ba. So wannan kenan. Wannan shine hanya mafi sauki da zaka iya dakatar da dukkan wani application da yake jama data ko kuma ka gano application da suke jama data akan wayarka ka kuma dakatar da su. So a cigaba da kasancewa da Arewa a kowane lokaci domin samun ire-iren wannan tutorial masu alaka da ilimantarwa da faɗakarwa. Kada a manta a yi subscribing da kuma taɓa ƙararrawa na channel ɗinmu domin samun dukkan wani tutorial namu akan lokaci ko kuma a duk lokacin da muka yi posting da shi. So sai mu haɗa wani tutorial insha Allah.